Group B, namba ta 13. Umar M. Shiri. Ni ne kwalba sarkin gida kowa ya masa. Na yi tsaye ba mai iya nuna min yasa. Ba daɗi ai karo da ni karka bari tarsa. Dace ni na yi akan soyayya na mori. Dace ni na yi akan soyayya na mori. Namba ta 14. Nura M. Inuwa. Milaya ga mai zamani. Ga milaya mutumin mai zamani. Ga milaya Ga mai zamani. mu zuba mu gani wando da zani murya ma haɗin sauti. Ni dai buga ganga mubarak dutse sautin waƙar ango saki ganga. Ina kake da yaba maka kada ce ango. Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Namba ta 15. Ali Isa Jita. Duba rana da wata suna da haske, kin biya ta seke soyayyar mu har abada. Ko rana da wata sun daina haske, kin biya ta seke soyayyar mu har abada. I love you babe. Sana Hadiza sannu baiwar Allah. Mai karatun boko akwai karatun sallah. Yau kiɗa nake da manyan mata yara ku ja da baya. Biki yayi biki rawa ake ta nuna girma. Hai, ya. Har yanzu da sauran lokaci kenan ba ku bushe ba. To, assalamu alaikum masu kallo na a koda yaushe. To, ni ne naku Bashir Basho, mai comedy, mai nishadantar da ku a koda yaushe. To, yau ma kamar kullun na ƙara zuwa muku da wasu sababbin fasihan mawaka kamar haka. Waɗanda suka ɓata hankalin dare domin su nishadantar da ku, su faɗakar da ku. To, don haka masu kallo, ina son mu ci gaba da kasancewa da waɗannan waƙoƙi masu suna Kowa da Gwaninsa. Namba ta 16. Hussaini Danko. Yau ba sani ba sabo, Ba sani ba sabo. mun hada sabon zance. Muna da sabon zance. Asumci. Ga wata duniya sabuwa bulaliyar kara in ka jiya ta hausar mu ce ta zarce kokara. Namba ta 17. Aminu Ala. Namba Shahara sanadin ilimi na ala. Godiya ga Ubangijinmu da ya faɗaɗa saddaina. Sharawaye ki na kuka uwa mabaɗa mama. ta 18. Sani Musa Denja. Mai babbar riga, mai babbar mota, ya hajjadala, yan mata, ko shi ba muke kauna. Ni ne mai babban mota.
rayuwata sai da ke bani san kowa sai da ke ce a zurfin raina. Ba ta sha tara. Adam Ezango. Lafiya ya rima, lafiya daidai ya rima, zauna daidai ya rima. A hanyar fim a kyale ka kawai, a hanyar sana'a fim sai dai a baka sai ta Allah ta yi. Tauraro ne kai, ka riga ka zama tauraro ta duniya saka masoya Ezango na gode makiyan Ezango kun tabe. Mama ayya ayya mama, mama ayya ayya mama, ayya mama, yeah mama, mama, mama. Kirkita min tunani na kai san ki ya shiga kalbi na. Lamba ta 20. Lamba jama'a ku taya ni. Na zo neman kwana sai wata ranki zan koma gun dangin abba na kima sai wata rankin na zo kima magana. Taho da sauri taho da sauri binta. Wannan abu yau jama'a na damuna. Hold on, this is Kima 190 collabo. Kala da kima. Lamba ta 21. Kar zalimi ko. Sannu farar aniya dangata amjad record. Sannu farar aniya banda kamar ki cikin duniya. Ni da kira aminta Hadiza tuna ta hozo yar auta ta mata. Suna amana ne. Idan ne kika bari ni za ki sa na ji kunya, amma in kika so ni zan rike ki amana ne. Lamba ta 22. Sa'id na gudu. Farara a taba ba ta kama da farar tumfafiya. Sai ta gari zuciya da kula ga idaniya na zanya hawaye ya zanyi dare na sabon shiri sa zai da hawaye. Binti Zahra ki daina kuka sai ta na gudu. Binti Zahra ki daina kuka sai ta na gudu. Lamba ta 23. Sadiq zazzabi. Lamba ta 24. Nazir M. Ahmad. Biki yayi biki ashe da dangi muka kure, matan garinmu ba a nuna musu komai. Biki yayi biki ashe da dangi muka kure, suke rawar ta gyara mana fili. Kowa da gwaninsa kenan. Fata turin ruwa muka yi wa 'yan fim ɗin Hausa. Kowa da gwaninsa amma mu kuma ba ma yin gasa. Ba
raba ruwa muka yo Wannan saƙo ne daga Tasi B Injiniya.